ومن يذلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار السلام عليكم ورحمه الله وبركاته هنا قول الله سركي سركنا مالجين كوى لكومي ونجي ايه وسال كدر وسا يا سكي البسوحيم وأرنا نبي البركة يا ولادي شاتقس وتم بالقيدة هجرات النبي صلى الله عليه وسلم لدى مكة سوى مدينة يوم تبرجين دليل دا أربعين تاي دليل عشرين دليل وتم بقي كالندى النسالة يوم تبرجين دليل شاتر زامة كبير كالتو أتوانا لتبه من البركة طريق الصالحين إلى رب العالمين نا وحيد بن عبد السلام بالي وانجم ساتي منذ وكرشين قبر دا عين مالتي فضل صدقة السر قدر سرقة السرنج مي بياني حرصوا عين كرشي قبر تا عين وجو يوزا متاشي أكام بلالا تقبا شابنا دليل ترى إن ملتي فضل الصدقة على الزوج والأقارب فضل الصدقة على الزوج والأقارب بلالا صدقة أكام أكام عين ميتي دكما عين مقصة سون ديكي بلالا صدقة على الزوج gabace ta dau sadakarta zakka ta baiwa mijinta na sadaka anan malai yana rubi ga ainin zakka ake da kyau menene wato falalan da ke ciki idan mace tana da wadata ta tashi fitar da zakka shi ya halatta ta baiwa mijinta ko bai halatta ba idan mijinta da kare ya halatta ta bashi ake da kyau amma shi namiji idan yana da arziki bai halatta ya baiwa matarsa zakka ba bai halatta ya ba ainihin matarsa zakka ba saboda cinta da shanta da tubatarwanta da lafiyarta da masuhuninta rayuwarta gabakidaya a karkashinsa yake a hannunsa yake mana duk gabakidaya nauyin Allah ya dora masa shesa Allah ya subhanahu wa ta'ala ce ar-rijal qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dhum 'ala ba'din wa bima anfaqu ciyar wanda suke ciyar da mata yayinsu wato bibi ta wanda Allah subhanahu wa ta'ala bibi ta yi maza da shi babban ainihin wato abinda mai namiji ya samu falala kamar akan matarsa daga cikin shi ne ciyar wanda yake matarsa komai idan tana bukata shi ne zai yi mata daga dukiyarsa dukiyar ta ne ake da kyau daga idan ta idan ya tashi ba da zakka bai halatta ya bata ba amma idan ita ce take da arziki din arzikinta nata ne ba nasu bane arzikinta ita kare nata ne amma shi arzikinsa nasu ne gaba daya daga idan mace tana da wadata tana da arziki namijin talaka ne shi mijin talaka ne idan ya tashi ba da idan ta tashi ba da zakka ya halatta ta fara ba shi zakka to a cikin gida an kai da kyau ya halatta wal akarin sannan dangi na kusa idan ka tashi ba da zakka ya halatta ka bai wa zakka ga ainihin danginka kafin zakkan ka ya fita waje ka fara a cikin gida ma'ana cikin danginka ya zanto akwai waɗanda ka ba su in ma talaka talaka mun gabaki ne sun kara dangin ka to ya kamata zakkan karama musu ga wa'anda suka cancanta a ba su zakka ne
amma kada ya zanto zakka wani na kusa da kai wanda baya galo ka dai wanda daga taka ce ta hada ku baya galo ka ciyarwan ainihin ciyarwan ka baya karkashin wanda ciyarwan sa baya karkashin a hannunka yana neman sa kana neman ka ba kai da kake ce da shi ba ba dan ka bane an ce da kyau to wa'annan gaba kiriya ba mai biyan ka bace ba mai biyan ka bane dangantaka ce ta hana ku to irin wannan ana son ka fara bashi zakka kada ka hana shi zakka idan da wadata ne haka ita mace idan tana da wadata za ta fara zakka ta fara da mijinta idan talaka ne to fara nan da kai cikin zakka ne irin idan namiji idan mace tana da wadata za ta idan baiwa mijinta fara nan da kai cikin wannan zakkar shi abin da za mu yi bayani akai fadlu sadaqati ala zawji fadlan sadaka ko zakka wato akan mace akan namiji akan shi miji wato matar sa masa da ta bashi zakka fadlan dake cikin wannan zakka din wal aqarib da kuma fadlan dake cikin zakka idan aka baiwa aine wato dangi Allah subhanahu wataala mali abin da aine aya na alqur'ani ayoyi guda uku malai kawunan su ya ce walakin na birna matsama da billahi waliyan bil'akhiri wal mala'ikati wal kitabi wal nabiyina wa atal mala ala rubbi zawul kurba wal yatama wal masakina wa bin sabi wa sa'ilina wa fi riqabi wa aqama as-salata wa ata az-zaka wal mufuna bi ahlihim idha ahadu wa sabirina fil ba'sa'i والضراء وهين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون وانا آية أتكسرت البكرة آية تدريل سبعين دا بقر آية تابعنا تبنك بقر ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر الله سبحانه وتعالى إنا فلا منعتك القرآن cewa laysal birra al birru anan shine ba mana ai addini ba an laysal birra bai zanto ai addini ba kawai an tawallu wujuhaku don kun juyar da fuskokin ku kimal al mashriq kun kalli ainihin gabas ba wai shi kare ne ainihin wato addini ba ake da kyau an tawallu wujuhaku kimal al mashriq wal maghrib ko kuma ainihin ku juya kuna kallon ainihin yamma ku yi sallah walakin al birra sai dai abin da yake addini al birru wato dukkan wani aiki na alheri duk wata ibada ta alheri duk wata ibada duk wani aiki na alheri wanda Allah yake so ya yarda da shi ana kansa al birru abda haka malamai su ta al birru gaba kiran idan ka tashi fassara shi ka ta addini an kai da kyau sallah ba ita karanta addini ba laysal birra an tuwallu wujuhakum qibal al-maghrib qibal al-mashriq wal maghrib ba addini ne kai don kuna ayyuka ku juyar da fasu ku kalli gabas ko ku kalli yamma ba kuna sallah walakin al-birra sai dai abin da yake al-birru wato ainihin wato nagarta ko addini shine man amana billahi shine wanda ya imani da Allah dan bane da ainihin wannan gaba ne sabbin an tawallu wujuhaku mun sha bayani daga da ainihin juyar da ainihin wato bayani daga da ainihin juyar da fuskoki zuwa kallon alkibla tun ga gabanin haka da ana kallon baitul maqdis mun sha bayani da gaba da sun koma kan wannan gaba dan ka sai Allah subhanahu wataala yake cewa walakinnal birra sai ne abin da yake albirru wato nagarta ko addini shine man amana billahi farkon abin da Allah yake bukata a wurin shi ne imani da Allah wato ba sallanka ita ce mafita gaba ɗaya ba ka kalli gabas ka yi sallah ko ka kalli yamma a'a ko ka yi wani aikin alheri ba shi ne mafita ba aiki da kake yanzu to kana da imani da Allah